Masu kallon wannan faifai yadda aka rusa wannan kasuwar kenan. Mun zaga mun gani babbar kasuwa ce da aka ce wannan waje daidai wannan lokaci na yamma kusan za a iya cewa sai ana ture-ture ake iya shigowa, amma yanzu gashi wajen ya zama kanga yadda ka san kamar wani yaƙi aka yi a wajen. Waɗannan 'yan kasuwan ne waɗanda yanzu ba mu san a ina suke zama ba, ko suna ci gaba da harkar kasuwancin ko shiru suka yi, amma dai akalla a wannan faifai zan yi magana da mutum ɗaya ko biyu, da namiji ɗaya da ta mace ɗaya don su faɗa mini ya suka ɗauki wannan al'amari. Ala gafarta malam. Assalamu alaikum. Da farko sunana Alhaji Sa'idu Shu'aibu Baru, ni ne chairman na wannan kasuwa ta fafe a ƙaramar hukumar Bari, Abuja, Nigeria. Wannan kasuwa tuna wanda Bari area council, kamar yadda suka ba mu a rubuce, kuma muna nan muna bin doka, muna bin tsari na siyasa, muna tare da 'yan siyasa. Wannan kasuwa muna cikin zama muna kasuwancinmu a ranar Monday da ta wuce, wani date ne? 23 ga wannan wata na August da muke ciki, kimanin kusan karfe 10 zuwa 11 na safe, kawai sai gani muka yi gireda ta zo bayan kwana 4 ta wuce. Sun gyara hanya da suka zo tun daga ƙasa suka fara suna ɗan share-share, sai da suka zo bakin kasuwa, kawai sai muka ga darakta na ya ba da umarni a shigo kasuwa. Muka ga ya fara dukan shago akwai fulawa, akwai shoran kayan shinkafa a ciki, muna cikin kasuwanci. Ba a bada wani notice ba wata magana kafin nan? Babu wani notice ko kwaya ɗaya ko da na minti ɗaya. Da suka fara na sauri na ruga na same shi, na ce an nuna mun darakta, aka nuna mun na same, na ce yallaɓe wannan kasuwa na gabatar da kaina a gare shi. Na ce wannan kasuwa ce ta gwamnati, kuma mu masu bin doka da oda ne. Duk abin da za a yi muna bin gwamnati, ba mu taɓa yi gwamnati ta waye ba, kuma ba mu taɓa samun wani umarni ko a rubuce ko ta baki daga area council ba, kuma ba mu samu daga ainihin gare ku ba. Yanzu kun zo rana ɗaya aka za ku shiga mana kasuwa ba wa notice ko guda ɗaya. Sai ya ce da mu shi bai san wata kasuwa a nan ba. Na ce nan kasuwa ne nan ba, ya ce mai hana shi ya rusa wannan guri shine area council chairman, don haka in ce da gaba ya kira shi. Na ce to ban yi ƙasa guya, ban ɗauko ya na kira general secretary Bari area council. Na ce ranka daɗe ga abin da ke faruwa a kasuwarmu. Ya ce a ba za shiga kasuwar ba. Na ce gashi an fara dukan mana shaguna da kaya a ciki. Kashe waya ce bari ya kira shi. Waye? Na ce wane ne. Na faɗi suna, ya ce oga atta ne, shine director mai zuwa wanda ya zo nan gurin. Da ya daga ya kira shi bayan kusan minti 2 sai ya kira ne, ya ce da ni ya kira dukkan wayoyin shi switch off. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muka rasa ya zami haka, muka shigo kasuwan nan aka daka mana wawa da mu da ɓarayi jaye ake. Ka ga dai kasuwan nan kai ka ce ta, wato mana wayar ta sa kashewa kuke jin yayi ko kuma kawai daukewa dama a kashe take? To mu dai abin da ya faɗa mana, ka san ka ce ka kira mutum ya kira bai kira ba, wannan ba mu sani ba. Bayan dai minti 2 ya kira ne, ya ce ya kira wayansa gaba ɗaya a rufe, amma ban sani ba ya kira bai kira ba. Ka san sha'ani na waya. To wannan da muka yi haka, lalle da gaske shigowa zai murkushe mu da kasuwar mu. Muka zo muka fara ɗiba, barayi suka shigo. Aƙalla masu neman abinci a wannan kasuwa tsakanin shago da atacin mutane sun kai 30,000 a cikin wannan kasuwa. Kasuwa ce ta kayan abinci da kayan yau da gobe na masarufi. Kaga yadda aka tarwatsa mu ba tare da an ba mu notice ko da na minti 1 ba. In lokacin siyasan da mu suke zuwa su yi amfani, mu je mu zaɓe su, amma kaga ranka da abin da aka ba mu da wani gatan mu sai Allah, sai dai muna neman taimako daga gare ku yadda za a shiga a kwato mana haƙƙin mu. Yanzu me kuke, wato a takaice bayan an gama wannan rushe-rushe me aka gaya muku? To shi chairman ya zo ya same mu bayan wannan aika-aika da aka yi mana. Da ya zo ya tsaya mun je tare da wanda aka bashi acting
hakimi a nan ya ce me ya haƙuri shi bai sani ba, to wannan abun bai sani ba, ya ce bai sani ba daga ina ne, to wannan abun ya ɗaure wa dukkan wani ɗan kasuwa ko kuma mai hankali ma kai a ce kasuwa tana onda chairman local government an zo an shiga daga tafila ya ce bai sani ba. Wannan abun ya ba mamaki, wanda kuma duk magana da muke da yace duk abin da za a yi sai mun zauna mun yi magana tare da shi. Ya ce kafin a taɓa wannan kasuwa alƙawari ne sai ya nema mana inda za mu zauna, ba mu ga wannan ba ko guda ɗaya. Sannan ya ce sai an ba mu design ɗin kasuwa ya yi mana tukuna, ya yi mu je farashi ya yi babu ɗaya. Sannan ya tabbata mana zai mana shaguna diri da mu in har lokacin karɓa ya yi. Ba wannan magana, waɗansu mutum da farko ma an kai magana nan akan court akan maganan kasuwa, mutane da dama sun sani, shi ya sani. Mu kuma muna ta roƙo a zauna a mu daidaita, ba zato babu tsammani. Kawai sai wani rana muka waye kanmu a cikin bakin ciki da tashin hankali. Waɗansu ma gaba ɗaya sun kwanta asibiti, waɗansu sun samu rashin lafiya, waɗansu an karya su, waɗansu an sare su, don nan sare-sare aka dinga yi. Kaga kasuwan nan kai kace ta shekara 1000 babu komai a cikinta. Rana ita yau din nan, yau kwana 5, rana ita da ta wuce a nan gurin mutane biyu dole sai su yi gogayya kafin su samu fita. Wannan abu shaidu ne, kowa gashi a nan gurin ga abin da aka yi mana. Wato gwamnati yanzu za tana so ta gina wata kasuwa ce daban, ko me take son yi? To alamu mai ƙarfi ya nuna haka. An shirya wani kwamiti na ɗauki ɗora wanda babu ɗan kasuwa ko ɗaya a ciki. A zahirin magana ta gaskiya babu ɗan kasuwa. Ana so a ba wani diploma ko wasu waye a ba kasuwa. Mu kuma shine muka ce a'a, za mu ci gaba da zama akan kasuwar tamu. Muna buƙatan gwamnati ta taimake mu da shauran al'umma, a ba mu taimaka, a ba mu allocation, a ba mu design, mu gina kasuwar mu da kanmu. In ba haka aka mana wallahi ƙwara an gama mana ita gaba ɗaya. Kuma za su kwace kasuwa su ba masu hannu da shuni, masu mulki da ƴan uwansu ƴan siyasa da wasu sarakuna. Shi kuma talaka ina yana ƙara rike ala kulli halin. Wannan ita ce gaskiyar zance. Shikenan, bari mu yi magana da ɗaya daga cikin 'yan kasuwar mata. Malama, ko za ki gabatar mana kanki da kanki? To, salamu alaikum jama'a. Sunana ita ce Edith Izan, ni ce women leader na kasuwan nan. Wai ma sunan kasuwan nan ne? Sunan kasuwan ne shine Mpape A Old Market. Tsohuwar kasuwar Mpape kenan. Mpape Old Market. Muna ji. To faɗa mana yaya wannan rushe-rushe ya shafe ku? Gaskiya ta shafe mu sosai. Saboda me? Yawancin mutane da suke cin kasuwan nan sai suka dau abin da suka samu a ranar shine za a ce da gida da shi. Ni ne ma number 1 da zan bada as example. Tun ranar da aka yi wannan abun ba lafiya gare ni ba. Kuma haka wayansu har yanzu wayansu a kwance suke, kamar yadda chairman ɗina ya faɗa. Wayansu kuma an sassare su. A ranar da aka yi wannan abun kiri-kiri ana gani, kana rike da kayanka da kana kokari ka fitar da shi, barayi suna kwace wayansu. Wato ma'ana barayi ma sun kwakwashe wasu daga cikin kayayyakin ku sun gudu kenan? Sosai. Sosai. To faɗa mana yanzu me kuke yi gaba ɗaya, tunda ba dai kasuwar kuma ga kunan a rusasshiyar kasuwa, ya kuke ku samu 'yan abubuwan da kuke amfani da su a gida? To, shi ne muna roke gwamnati idan suna da tausayi jama'ansu a zuciyarsu, kamar yadda sun dinga muna alkawari tun da farko, ya kamata su san abin da za su yi. So mai mana da kasuwanmu ko kuwa su ba mu allocation mu gina su da kowa ta koma harkansa. Shin wannan kira ya shafi iya karamar hukumar Bari ne ko ofishin ministan Abuja Muhammad Musa Bello? To gaskiya kamar yadda director ya faɗa ranar cewa ba wanda ya yi sa'i mai magana in ba da shi chairman ba. Kamar yadda chairman ɗina ya yi bayani, haka neme shi kuma ba same shi ba ta wurin secretary, a neme shi director ɗin ba same shi ba. Sai yanzu haka shi chairman kuma yana nuna mana cewa shi ba da sanin shi ba. Wato mu kuma ma'ana abun daga sama kenan ya fito abin. To, don bayan da mutum zai shiga ma mutum gidansa ba da sanin shi ba.
shikenan. Wannan kenan daga cikin bayanan da su waɗannan 'yan kasuwa suke yi, kuma in an kalle su ba shakka zan iya cewa duka kamar suna zaman juyayi ne, ba za mu ce makokin an yi rashi ne, amma lalle an yi rashin kasuwa. Ga wani dattijo ma shi ma cikin 'yan kasuwar, babu yi mana bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi. Suna Nasiru Abdullahi Hawa, kuma ni ina daga cikin dattiban kasuwar nan kuma shaguna a kasuwar nan, kuma na ɗauki tsawon lokaci ina ciki don na kai shekara 25 a cikin kasuwar nan. Duk wasu sharuɗa da muke cikawa a ƙarƙashin gwamnati na a bayar a yi wa gobe muna cikawa. To a nan mun san an gaya mana cewa an ba mu notice na sati biyu cewa za a zo a yi ruso bakin hanya. Shine bayan sun yi ruso sun koma kwana bakin hanya, an rushe bacoci da ainihin shaguna. To a nan kawai kwaram bayan kwana 4 ko 5 suka kutso cikin kasuwanmu. To tabbas wani abu shi na da alaka da wasu bangarori kamar na siyasa. Don mi ban ga dalilin sa a ba ainihin mutanen da ke kan hanya ainihin notice ba na sati biyu, mu a zo ko na kika ba a bamu ba, wanda shi wani abu shi na da alaka da siyasa. Wato ma'ana akwai wanda wasu ba suke ganin ba a mara wasu bangare bayan akwai alamomi wato non don ana son a ainihin bata sunan wani bangare na gwamnati. Don me mu an san ga inda muka tsaya, ka gane ko mu mun san tafiyan mu da gwamnati, kuma mun san tabbas musamman wannan minista namu ba abin zargi bane gare mu, saboda mun san mutum ne mai jajircewa shi na taimaka ma ainihin jama'a irin mu haka. Wannan kasar talakawa ce, akwai wanda ciki shi samu yau ya ci gobe shi koma kuma ya ci. To anan don haka gaskiya mu mun san an fito ne ta bangaren siyasa an abin nan din mu. Don haka mu mun san gwamnatin nan muna tare da ita kuma tana kokari kwarai. Allah ya saka musu alkhairi. Minista mu gaskiya ba za mu zarge shi ba. An dai nuna bambancin siyasa ne kawai, saboda an san inda muke. Don mafi mai 'yan kasuwan an san cewa mutanen APC ne. An bi ta hanya ne saboda gwamnatin PDP ce aka zo aka ci zarafin ba wannan. So anan gaskiya muna roƙo don girman Allah a diba ainihin ma'ana da usuwa ne ai yanzu za mu ce kamar duka ma kasar ma hannun APC take. Akwai ya aka yi PDP suka shiga wannan lamarin. Mu muna da alaka da ainihin 'yan hamayya, saboda kowa sai da muke yi. Shi yasa aka amfani da wannan damar. Ai ina ganin gidan ka ma za a dan gwangwasa maka kafin a shiga, amma aka zo da rana tsaka aka ce mu tashi ko kuma a rusar da mu. Haka muka zo babu daɗi, haka muka tashi muka yi. Menene dalilin ba siyasa ba? So anan mu gaskiya a gwamnatance muna tare da gwamnati, ko mun ba da goyon ba don babu laifin da aka mama da shi, babu notice da aka bamu ko na kika. Sannan a kawo wani shaidu wanda ba a taba zo aka ce mana ga takarda za a rushe mana kasuwa ba. Anan dole zan a duba a gani, ana son a shafa mu ainihin gwamnati kashin kaje ne, wanda shi mu a mu gwamnati wanke take. Don ministan nan mun tabbatar da mutum ne mai taimakawa. In haka ne me ake son shi, me kuke so shi minista Muhammad Musa Bello? Mu yanzu gaskiya irin yadda abubuwa suka cakuɗe, mu dai mun san minista ɗin muna tare shi kuma taimakawa ne, domin ya taimaka mai ire-iren talakawa irin mu kowa sani cikin ƙasar nan, musamman nan yankin Abuja. So muna roƙo bisa abin da aka yi mana ai mana cin huskar ƙwarai da gaske. Daga cikin mu akwai talakawa ne ko magana ba shi na can kwance yanzu, saboda an kuntata mishi kuma abin ya ɓaci. Mu mun san cewa masu da'a muke, domin ba mu ja kowa tashi hanki ba mu kawo tashi hanki cikin kasuwa ba. Da mutanen mu za su tashi hanki da an shaida, an babu wani shaidu. An zo ai mana cin huska ne, kuma a nan abin da muke gabatar da kukan mu ga ainihin mai girma minista. Mu mun san cewa gaskiya bambancin siyasa ne a kan muna. Don zancen kabilanci ba ta so ba za mu kama wannan ba. Amma bangaren siyasa ne aka bi, ko sallama babu aka faɗa girma kuma aka kunna mana wuta. To wannan muna da ainihin wato mana har da akwai court order? Kes din mu shi na kotu da ta hana a taba kasuwa. Muna da court order, amma duk da haka aka rushe kasuwa. Aka tusa aka rushe mana kasuwa. To anan mu dai babban abin da muke roƙo anan shine duk mai hannu wanda ya cancanci taimaka mana bisa ga wannan tafiya, daga minista ne har mu karaban shi mun san masu adalci ne. Muna kai kuka mu da Allah ya taimaka mu ɗan kasuwar. Jama'a duka kuma raba ga abin da ya faɗa. Muna goyon baya 100%. Kai ma ka ba da goyon baya? Assalamu alaikum, sunana Lawan Muhammad. So ni ina da cikin membobin 'yan kasuwan nan, kuma ina da cikin masu shaguna cikin wannan kasuwa.
lokacin da muke ranar tafiya ta kama ni zuwa ƙauyen mu can Zamfara, misalin karfe 11 na rana mun kama hanya kamin mu kai Kaduna. Aka kirawo ni aka ce ga sunan wannan masu rusa sun duro mu kasuwanmu, wanda yake hankalinmu ya tashi. Mun shiga ɗimuwa a cikin wannan ribibi da aka shiga nan, hankali ya tashi matuƙa. Mun yi nuhin mu dawo, dalilin da ya saba mu dawo ba dai muka yi tauhidi muka sa gaba, saboda an ce jami'an tsaro sun zo sun zagaye kasuwa ba shiga ba fita, suna dukan mutane, barayi sun shigo, kuna jan kaya suna jan kaya. Yaranmu haka suke dinga turka-turka da kaya, wasu a hita da su, wasu su fashe, wasu barayi su iba, haka ake dinga waso su da kyar. Allah ya samu kaɗan samun abin da aka fidda da bayan Allah da suka tausaya muna, Allah saka musu da alheri. Yanzu haka kaya majority 'yan kasuwanmu kayansu suna can rorohi cikin gida, wasu sun samu gehen masallatai sun tattara kayansu, wasu masu ɗan ƙarin su kama shaguna sun kama. To dalilin dama abin da ya sa wannan matsala tamu dama muka yi rigakafi muka shigar da maganar nan kotu, akwai abubuwa da suka faru da dama wanda ya gabata ga sauran 'yan kasuwa irin waɗanda suka shafi Kubuwa, Dutsen Alhaji, duka akwai abokanin mu can waɗanda an ƙarƙaro irin wannan kasuwayyan. Muna jin labarin yadda ake an kawo yanayin da yake duka muna biyan revenue, muna da takardun mu allocation paper, mu an sun yunkurin kuma za su muna verification, mun biya wannan 5,500 akan yarjejeniyar za a canza muna allocation paper. To kuma daga baya suna ta yin ƙuruwa akan ya za a yi a samu dai su karɓa kasuwa. An zo mana da maganar zancen gyaran hanya, an zo an ce masu shaguna waɗanda suka ɗan shiga hanya da barandu su jaye, sun jaye. Abin mamaki ranar da aka shigo da katafilolin nan, aka zo aka yashe radin hanyar nan, aka zo aka yanka masallaci, aka ce daga nan a cire. An cire 'yan kasuwanmu wasu duk sun an yashe musu shaguna, ma hankura da wannan, an kwantar mana da hankali, an ce ba kasuwa aka zo a taba ba, to da muna da yakinin kasuwarmu ta gwamnati ce. So a haka din nan dai ta da ta kama maka je haka din dai sai gashi wannan abin ya faɗo muna. An diro ma kayanmu da fulawa ce, suga ne, wasu ɓangaren masu littafai, kayan miya, kawai ana rugurguza masa kaya ba girma ba ga kauci ba arziki ba tausaya cikin lamarin. So wannan dama dalilin da muka je kotu dama yana cikin sharaɗi. Yanzu ga kasuwa can an gina ta, shago in ka zo ka kama shekara guda abinda za a gaya maka kudin shago 500,000 600,000, in za ka abin nan saya wajen miliyan 15. To kaga irin dalilan da ya sa har muka je muka induction kotu. To magana da muke ciki dai kenan, maganar mu tana kotu sai ga san duro mana wannan lamari. Shikenan, Allah ya kyauta, Allah ya sa su saurara. Masu kallon bari mu dan duba yadda kasuwar take, ku gani da idan ku yadda ake yi waɗannan rushe-rushe, watakila in ba an gaggani ba za a gane ba. Ga yadda guraren suke, bari na ɗan shiga ku gani, domin gaskiya wannan wato sai dai a kawo wani jirgin dan karo ya murkushe sauran, kawai shi kenan wajen ya zama fili. Ga dai yadda waɗannan gurare suke, ka riga an rurrushe su. Akalla dai daga nan za a iya gani har ƙarshen wannan layi ɗaya ne daga cikin layukan waɗannan kasuwar, kuma ina tare da su 'yan kasuwar muna zagawa. Kasuwar layi 10. Ikon Allah. To ai rugurguza yadda ka san yi amfani da wani gurneti ne aka fasa kasuwar ai. Suka zo suka karisa sauran 'yan abubuwa da suka gani. Ta kwanuka da kofofi duka aka zo wato kaga to ganin da yadda dai kasuwa ta riga ta zama an rushe ta gaba daya, ba komai da ya saura gine-ginen da aka rushe. Wannan ma wani babban layi ne na cikin kasuwar, gashi nan dai
masu kallon wannan shine babban layi a wannan kasuwar kamar yadda 'yan kasuwa suke shaida min. Sannan kuma akwai wannan hanyar fita ce daga cikin wannan kasuwar. 'Yan mata yi kowa dai akalla ya ga abin da ya faru. Muna fata su kuma hukumomi za su saurara su ɗauki matakin da ya dace. Daga wannan kasuwa wato Mpape All Market, Nasiru Adamu El-Hikaya ke fatar za a yi wani abu akan wannan kasuwar. Mun bar ku lafiya.